عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر فما في سوى رب البرية مطمع وأنت على كل البرايا الذي حرم فآمد باب الله والقصدنا وهو بلغنا التنزيل ما زاد ما نقم وما نام حتى جاءنا الدين كاملا ولله حمد ما يقوم وما يكون Gado da tasirin Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. الحمد في هذه البريات وونم له الحمد في أولى وأخرى وإنه له الحمد في كل الشؤون وفي القصر. A kowane zamani Allah yana saukar da haske a kowane ƙarni. Gaskiya za ta bayyana sakamakon wani abu da Allah yake so ya nuna kuma a lokacin da ɗan adam ke nazari akan rarrabewa tsakanin shari'a da ɓata. Tarihi ba zai taɓa mantawa da wanda rayuwarsu ta zama fitila da ke haskawa bayi hanyar shari'a ba. Wannan shine labarin haske, soyayya da ilimi da gado wanda bai taɓa disashewa ba. Wannan shine rayuwar Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب ذليل ضعيف ظل للمدح ناسجا يراتيك باب الله للكرب فارجا. Wannan ƙarni na 20 ba wai ƙarni ne da ya kawo ci gaba kaɗai ba, ƙarni ne na yaƙe-yaƙe, mulkin mallaka, wariyar launin fata, bushewar zuciya da rashin imani. A Afirka da sauran sassan duniya, al'umma suna fama da ƙalubalen siyasa, tattalin arziki da addini. Addini ya zamo ko dai makami ma'ana a ƙirƙiri ta'addanci da sunan addini, ko kuma al'ada mara rai ma'ana addini ba bisa tsarin da ya zo daga Ubangiji ba. Imani ya fuskanci ƙalubale daga san duniya, al'ada ta fuskanci hari daga zamani wanda hakan ke nuna durƙushewar al'adar. Musulmai kuma sun tsinci kansu cikin rarrabuwa suna neman jagoranci, haɗin kai da shari'a cikin koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan yanayi ne Maulana Sheikh Ibrahim Inyas wato Shehul Islam ya bayyana ba a matsayin sarki ba ko ɗan siyasa ba, sai dai mai farfaɗo da zukata zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu bai zo don gine-ginen gidaje da daular duniya ba, ya zo ne don gina zukata akan tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Bai auna nasara da iko ko faɗaɗa ƙasa ba ko mallakar wani abu a duniya ba, amma da yawan zukata aka mayar ga Allah da rayuka da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta canza. Manufarsa a bayan take amma nauyinta babba ne. Ɗaukar kalmar Allah, farfaɗo da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaɗa sanin Allah subhanahu wata'ala ba tare da iyaka ta ƙasa ko gari ba, ya zagaye duniya daga Senegal zuwa Najeriya, daga Ghana zuwa Nijar, daga Sudan zuwa ƙasashen Larabawa, daga Afirka zuwa Turai da Amurka. Saƙonsa ya wuce harshe, launi da al'ada. Bale inna hazi arzu taha Muhammadu fa zaka qiqun za kasal'un wa garqadu. Kuma abin lura ginshikin saƙonsa shine soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A soyayyar Shehu Ibrahim Inyas akwai gaskiya guda, ita ce babu hanyar zuwa ga Allah face ta hanyar soyayya ga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wajensa soyayyar Annabi ba waka kaɗai ba ce, ita ce hanyar tarbiyya da sanin Allah. Ya koyar da cewa soyayyar Annabi tana gyara hali, girmama Annabi yana haskaka zuciya, bin Annabi yana cika imani.
ya kuma gina wannan da'awa ta hanyar haɗa maulidi, wa'azi, rubuce-rubuce da kyakkyawan misali ta mayar da muhabba wato soyayyar annabi ta haƙiƙa ta zama gaskiya turba ga gina rayuwar ɗan adam. Ya tunatar da duniya cewa musulunci ba shari'a mai takurawa da matsawa ba ce, kuma ba addini marasa tsari ba ne, sai dai daidaito ne ka san Allah wato ma'arifa da sanin dokokin Allah wato shari'a. Shehu Ibrahim Inyas ya yi imani da cewa ilimi ba a ɓoye shi. Ya bayyana cewa ma'arifa wato sanin Allah ba ta keɓanta ga zaɓin mutane ba wato 'yan kaɗan ba. Kyauta ce ga Allah ga masu son gaskiya da bin gaskiya. Ya buɗe ƙofofin da aka daɗe ba a buɗe ba, ya farfaɗo da tafarkin Tijjaniya ba a ɓoye ba, ya gina makarantu, ya horar da almajirai, ya wayar da al'umma kai, ya kuma nuni da cewa jahilci shine mafi girman abokin